Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Sashen Hausa na Telesahel kenan ya so mu gabatar da shirinsa na yau dinnan Juma'a. Yau muna ranar 2 ga watan Afrilu shekarar miladiya ta 2021 da ta yi daidai da ranar 20 cif ga watan Sha'ban. A halin yanzu muna cikin daren Asabar 21 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1442. Masu kalamu sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan fili na waɗannan labarai na yau. Labarun namu za su mai da hankali ne akan sabgar da aka gudanar ta rantsar da sabon shugaban kasar Nijar cewa da Alhaji Bazoum Mohamed a wannan rana ta yau dinnan 2 ga watan Afrilu shekara ta 2021. Da farko dai mu soma da fadar shugaban kasa, inda tsohon shugaban kasa mai barin gado cewa da Alhaji Muhammadu Isufu ya karbi sabon shugaban kasa mai kama aiki cewa da Alhaji Bazoum Mohamed a yau dinnan da safe domin mika masa ragamar mulki da kuma takardun jagorancin kasa da bashi kujerar mulki ga baki daya. Bayan haka ne shugabannin kasashen guda biyu da mai barin gado da kuma mai kama aiki suka hallara a babban zauren na muhawara na kasa da kasa mai suna Mahatma Gandhi da ke nan babban birnin Yamai, jamhuriyar Nijar, inda dimbin jama'a manyan baki da suka zo daga kasashen waje da nan cikin gida Nijar suke jiran su. A nan ne kuma aka gudanar da babban biki, babbar alƙarya ta rantsar da sabon shugaban ƙasar Nijar zaɓaɓɓe cewa da Alhaji Bazoum Mohamed. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Baro Arzika. Shigowar shugaban ƙasar mai barin gado Isufu Muhammadu kenan a ɗakin taro na ƙasa da ƙasa Mahatma Gandhi na birnin Yamai, inda aka gudanar da bikin rantsar da sabon shugaban ƙasar Mohamed Bazoum. Shugaban ƙasar mai barin gado ya hau kan karagar mulki ne a shekara ta 2011, sannan aka sake zaɓensa a wani wa'adi na biyu a shekara ta 2016, wanda shine ya zo ƙarshe yau Juma'a 2 ga watan Afrilu na shekara ta 2021. Rana mai matuƙar muhimmanci, rana mai cike da tarihi saboda wani sabon babin tarihin Nijar ne aka buɗa, inda wani zaɓaɓɓen shugaban ƙasa da ya zo ƙarshen wa'adin da doka ta bashi ya miƙa mulki salum alum ga wani sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙasa. Shugabannin ƙasashen waje da dama ne dai suka kasance a wurin domin su shaidi wannan biki da ya shiga tarihin shugaban ƙasar mai barin gado Isufu Muhammadu da tarihin sabon shugaban ƙasar Mohamed Bazoum da ma tarihin Nijar baki ɗaya. Ba idan shugabannin ƙasashen wajen, bikin ya samu halartar sabon shugaban majalisar dokoki Alhaji Saini Omar da Prime Minister mai barin gado Birji Rafini da matan shugaban ƙasar mai barin gado Aisata Isufu da Lalla Malika Isufu da kuma uwar gidan sabon shugaban ƙasar Hajiya Hadiza Bazoum. Nan take shugaban ƙasar mai barin gado Isufu Muhammadu ya miƙa ma sabon shugaban ƙasar Mohamed Bazoum lambar yabo mafi daraja da ƙasar Nijar ke ba wani ɗanta. Daga bisani shugaba Isufun ya miƙa ma sabon shugaban ƙasar kundin tsarin mulki constitution, wanda shi kansa aka miƙa masa shi a shekara ta 2011 lokacin da ya hau mulki. Daga nan ne shugaban hukumar ba da lambobin yabo ta ƙasa janar mai ritaya Mai Manga Umara ya miƙa ma shugaban ƙasar mai barin gado Isufu Muhammadu wata kyauta ta wani takobi na musamman, kyauta da ke nuna cewa sun yi zama na mutunta juna lokacin da suka yi suna aiki tare. Daga nan ne zance ya koma wajen kotun tsarin mulki, wacce ta fara da karanto kudurin da ta fi ta kwanakin baya, wanda ya tabbatar da galabar da Mohamed Bazoum ya samu. To bayan haka ne aka rantsar da sabon shugaban ƙasar Mohamed Bazoum bisa alkur'ani mai tsarki, kamar yadda kundin tsarin mulki constitution ya tanada. Mohamed Bazoum ya ɗau alƙawarin cewa zai yi mulki tsakani da Allah, zai kiyaye doka kuma ya sa a kiyaye doka, zai yi duk wani abin da ya dace domin kare hakkin 'yan ƙasa, ya kyautata musu jin daɗin rayuwa ba tare da nuna musu wani bambanci ba. Daga nan ne kotun, kamar da aka saba ga al'ada, ta yi ma sabon shugaban ƙasan gargaɗi na ya kiyaye, ya yi hattara da taka tsantsan, ya yi hankali da miyagun fadawa masu zura magabaci rame. A cikin jawabin da ya yi na tsawon kimanin mintoci 40, sabon shugaban ƙasar Mohamed Bazoum ya isar ma shugaban ƙasar mai barin gado Isufu Muhammadu da kyakkyawan yabo, sannan ya ɗau alƙawalin ci gaba da ayyuka, hasali ma zai lunka kuzari domin shawo kan kalubalen da ƙasar ta Nijar ke fuskanta da suka hada da maganar tsaro da kuma yaƙi da
da talauci. Daga nan ne mayyan bakin da aka gayyato suka rika zuwa wajen sabon shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da uwar gidansa domin yi musu barka. Kafin a ƙarshe Muhammad Bazoum ya raka tsohon shugaban ƙasar Isuhu Muhammadu wanda ke cike da fara'a yana mai ce masa nifa na yi iya ƙoƙari na ɗora Nijar bisa kyakkyawar turbar ci gaba, ina yi maka fatan ka fara ko ka ci gaba inda na tsaya, Allah kuma ya baka sa'a da rabo. Nana Zainabu Ahmadu ta halarci wannan bikin, ga kuma rahoton da ta haɗa mana a kai. Baƙi da dama ne na cikin ƙasa da na ƙasashen waje suka halarta wannan biki na rantsar da sabon shugaban ƙasa Bazoum Mohammed. Malam Ama ya fito ne daga jihar Agadez. Ko me za su ce a wannan biki? Allah taimake shi bisa ganiyar da ya ɗauka na cewa za a yi Nijar aiki da zuciya guda. Kuma ya ga aikin da Isu Muhammadu ya yi. To kuma mun tabbata shi ma zai ɗorawa ne za a yi tun da shi akturwa gare shi. Kuma mun tabbata akturwa kin nan ita ma insha Allah za ta yi abin a zo a gani bi iznillahi. A bikin an samu halartar abokanin hulɗa na tarayyar Najeriya. Kamar yadda za ku ji ta bakin ambasada Rabi'u Akawu, shugaban kwamitin kula da hulɗar da ke tsakanin ƙasar Nijar da tarayyar Najeriya. Yadda Muhammad Yusuf ya yi ya gama lafiya, Allah ya sa shi ma Bazoum Mohammed ya yi ya gama lafiya, a samu alkhairi, a samu zaman lafiya. Fatanmu da addu'a mu kenan. Najeriya da Nijar kamar Hassan da Hussaini ne shekara da shekaru. Haka ake ta tafiya kuma kullum dangantaka ƙara albarka take karuwa take da sauransu. Haka zalika mun hirata da babban hamshakin ɗan kasuwar nan Alhaji Aliyu ko Dangote, ya yi mana fatan alheri musamman ga wannan sabon shugaban ƙasa. Muna cikin muna matuƙa ƙwarai da gaske da ya zama da cewar His Excellency Mohammed Bazoum ya samu cin nasarar wannan zaɓe, kuma mutumin ne da yake da amana, kuma zai ci gaba da ayyukan da shi Muhammad Yusuf ya yi. Muhammad Yusuf ya yi aiki kwarai da gaske, kuma kowa ya riga ya san tsakaninmu Najeriya da Niger kusan kamar ƙasa ɗaya ne, kuma mu da yake 'yan business ne, insha Allah wannan waje mun ɗauke shi kamar gida ne, ba ma kama bane, gida ne a nan a wajenmu. To za mu ci gaba da tallafa wa gwamnati, kuma mu nemi shi fatan alheri. Allah ya sa ya yi ya gama lafiya, kuma ubangiji Allah ya sa ya ɗauki Nijar sama fiye da inda yake take a yau. Allah ba sa mun ne da yake yana da amana, kuma ya fahimci siyasa fiye da inda kowa ke tsammani. To na tabbata zai jawo kowa su haɗu. Yanzu sha'anin zancen siyasa ya wuce, yanzu sai kuma sha'anin gina ƙasa. To na tabbata zai jawo hankalin kowa, ya kuma ya yi wannan bayani, ya ce da kowa a zo a haɗu yanzu a gina ƙasa. Wakilan talaka masu faɗa a ji sarakunan gargajiya sun yi fatan alheri ga wannan sabon shugaban ƙasa. Zaman lahiya da kwanciyar hankali ta bakin mai martaba sarkin da magaran Alhaji Abubakar Sanda. Abin da muke so shine a yi yadda za a ci gaba, ƙasar nan ta ci gaba bisa kan kwanciyar hankali na farko, kuma a yi yadda za a yi tattalin arzikin ƙasa ya ƙaru, saboda al'ummar mu akasarin su matasa ne. Ya kyauta a ce matasan nan suna da abin yi, ya kyauta a ce suna da sana'a wadda yake za ta kama su, shi ne zai sa a ci gaba. Kuma muna so kowa ya kawo mushi goyon baya, a ba da hannu yadda zai kasance kowa ya ka gudunmuwar shi don a samu ci gaba. 'Yan majalisar dokoki ta bakin Bukar Sani Zulli mun tambaye shi ko akwai wani kalubale da suke ganin wannan iko zai fuskanta, ya ce da mu. Na san da Nijar akwai matsaloli da dama, kenan sai mu taya shi roƙon Allah Ubangiji ya kautar da duka waɗanga matsaloli waɗanda suka dame mu. Na ɗaya zaman lafiya, na biyu wannan kashe-kashe da ake na tsaro, ya kamata mu shiga addu'a gaba ɗaya cikin masallatayyanmu, kowanne ne uwa mu malamai da duka mutanen ƙasa a tashi a roƙi Allah ya mumu magani wannan abin, kuma ya kama ma wanga bawan Allah, kuma ya san da kan cewa dama ko ana zaman lafiya akwai matsaloli
wanda yake da turanci ake cewa kamar sigir shine na rashin cimaka. In dai ana zaman lafiya to kuma ya kamata mutanen ƙasa su ƙoshi da abinci kuma su samu wadata. Lalle wannan duka daga wajen Allah suke, amma mai iko ya adalci ya san amana ce Allah ya bashi ta mutanen ƙasar nan. An yi bikin lahiya an ƙare lahiya, muna fatan Ubangiji Allah sarkin sarauta ya ba da zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasa kamar yadda sabon shugaban ƙasar Niger Alhaji Bazoum Mohammed ya yi a yayin da ya yi jawabin farko bayan rantsar da shi. Yanzu kuma bayan bayani akan yadda sabgar ta gudana sai mu iso ga jawabin da sabon shugaban ƙasar Nijar zababbe Alhaji Bazoum Mohammed ya gabatar a bainin jama'a a yau dinnan da safe bayan ya yi wannan rantsuwa ya kuma amshi wato ragamar mulki daga tsohon shugaban ƙasar Nijar Alhaji Muhammadu Isufu. Ga dai takaitaccen bayani a game da wannan jawabi da ya yi kamar haka. A cikin wannan jawabi na farko da ya yi a matsayinsa na shugaban ƙasar Nijar, Alhaji Bazoum Mohammed ya soma ne da godiya ta musamman zuwa ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya ƙaddara kuma ya ba shi damar kasancewa shugaban ƙasar Nijar a wannan shekara ta 2021. A daidai wannan lokaci, shugaban ƙasar Nijar Alhaji Bazoum Mohammed ya kai gaisuwa ta musamman ga illahirin shugabannin kasashe abokanan hulɗar Nijar da suka yi tattaki suka zo a nan babban birnin Yamai domin halartar wannan sabga ta karrama shi da kuma naɗa shi akan jagorancin ƙasar nan. Sannan ya gaida shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu, shugaban ƙasa mai barin gado, da kuma sabon shugaban majalisar dokoki Alhaji Sani Umaru, da shugabanni na madahun iko na ƙasa daban-daban, da sarakunan gargajiya, da shugabannin addinai, da jami'an tsaron ƙasar Nijar baki ɗayansu, da ƙungiyoyin fararen hula da 'yan jarida da dai sauran al'ummar Nijar ga baki ɗaya da suka taya shi murna kuma suka taya shi kasancewa shugaban ƙasar Nijar zababbe a wannan shekara ta bana. Godiyarsa ta ƙarshe ta isa ne zuwa ga dukkanin abokansa na ƙasashen ƙetare waɗanda su ma suka zo suka halarci wannan sabga ta yau. Daga nan shugaban ƙasar Nijar Alhaji Bazoum Mohammed ya soma da ambato wani tarihi wata rana mai muhimmanci mai girman gaske a gare shi. Ya ce ranar 1 ga watan Agusta a shekara ta 1990 cif rana ce wadda har yanzu yana tunata saboda a wannan ranar ne ya yi haɗuwa ta farko da Muhammadu Isufu a lokacin yana ƙoƙarin tsara takardun girka jama'iyyar siyasar PNDS tarayya. Watanni kaɗan bayan haka ya ce sai suka girka jama'iyyar siyasar PNDS tarayya a ranar 22 ga watan Disamba na shekara ta 1990. Ya ce tun wannan lokaci kawo yanzu da shi da Muhammadu Isufu suke tafi kahwada da kahwada, suke gugurmaya domin girka demokaradiyya, adalci, mulki na gaskiya a cikin ƙasar Nijar. Ya ce a duk tsawon waɗannan shekaru ba a taɓa samun takun saƙa tsakanin shi da Muhammadu Isufu ba. Jagoranci da suka yi na shekaru 10 sun yi shi cikin fahimtar juna, sun yi shi cikin aminci da kuma adalci a tsakankaninsu da kuma tsakanin 'yan ƙasa. Saboda haka ya ce Alhaji Muhammadu Isufu mutum ne wanda yake jarumi. Alhaji Muhammadu Isufu mutum ne mai amana, mutum ne mai cika alkawali, mutum ne mai tausayi, mutum ne kuma wanda yake kokarin rarraba dukkanin alheri dama da hagu a duk inda yake, yana kokarin ganin cewa ya taimaka ma waninsa. Ya ce Muhammadu Isufu mutum ne wanda ke kokarin ilimin da Allah ya bashi da baiwar da Allah ya bashi ya yi kokari ya amfanar da ita zuwa ga sauran al'umma baki daya domin kowa ya ci moriyarta. Ya ce sai dai mu yi fatan Allah maɗaukakin sarki ya biya shi, Allah ya saka masa da alheri dukkanin alkhairai ga baki daya. Bayan wannan karramawa da kuma girmamawa ga tsohon shugaban kasa mai barin gado cewa da Alhaji Muhammadu Isufu ne, sai sabon shugaban kasar Nijar Alhaji Bazoum Mohammed ya soma tabo tsarin siyasa da kuma inda Nijar take a halin yanzu. Da farko ya soma da bayani ne akan ire-iren matsalolin da Nijar take fama da su waɗanda suka shafi matsalar canjin yanayi da matsalar hamada da matsalar ambaliyar ruwa da matsalar tsaro dangance da tashe-tashen hankula na 'yan ta'adda da kuma Boko Haram da kuma matsalar kasancewar al'amarin karatun boko a Nijar ya taɓarɓare da ma maganar sadiya mata lakol da har yanzu
ake ci gaba da cin karo da matsaloli da kuma kalubale masu yawa a kanta. Sannan shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya yi magana akan ire-iren hanyoyin da ya kamata a bi domin shayo kan dukkanin waɗannan kalubale da kuma matsalolin a nan gaba. Ya ce a waɗannan shekaru 5 da aka bashi wa'adi, alkawali ne tsakaninsa da 'yan Nijar zai yi aiki tukuru domin ganin cewa an yi mulki a cikin adalci, sannan kuma an kakkaɓe dukkanin waɗansu ƙalubale da matsaloli da cikas waɗanda ke hana ruwa gudu a cikin sha'anin karatun boko a Nijar. Ya ce tsarin da ya zo da shi tsari ne mai hikimomi waɗanda za su ba ɗiyan Nijar mazansu da mata damar yin karatun boko har su kammala shi, kuma su zo su taka rawar gani sosai a cikin sha'anin arzikin ƙasa da kuma ci gaban ƙasa da kyautata halin rayuwar al'ummar ƙasa baki ɗaya. Ita dai wannan sabga ta yau, in ji shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Muhammad, ya ce wata babbar alama ce da ke nuna cewa Nijar ta kama hanyar ci gaba, kuma demokarasiya a Nijar ta girku sosai yadda ake bukata. A daidai wannan lokaci shugaba Bazoum Muhammad ya ce ya kamata 'ya'yan Nijar ga baki ɗaya mu yi la'akari da wannan, sannan kuma mu tashi tsaye-tsayen daka domin taimakawa wajen cimma gurorin da muka sa gaba. Musamman ma ya ce babban guri a yau shine kokarin kakkaɓe dukkanin kalubale da matsalolin da ma'aikatun gwamnati suke fuskanta, musamman dangance da abin da ya shahi tattaro arziki na cikin ƙasa da kuma na ƙasashen ƙetare, sannan magance matsala ta cin hanci da rashawa da matsala ta handamar kuɗaɗen ƙasa. Ya ce daga yanzu duk wanda aka baiwa wani mukami to ya kokari ya tsaya tukuru ya rike wa darajar wannan mukamin, ya kuma yi aiki cikin adalci da gaskiya. Idan ba haka ba doka za ta bige shi, kuma ba wanda ya isa, ko abokansa ko 'yan uwansa ko danginsa ko kuma al'ummar yankinsu, ba wanda ya isa ya ceto shi daga hukuncin doka a nan gaba. Dangance da haka shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Alhaji Bazoum Muhammad ya ce ya zo da tsari na musamman na yaƙi da cin hanci da rashawa, da yaƙi da ire-iren yadda ake ba da kasuwar gwamnati ba a kan ka'ida ba, da kuma magance matsaloli na rashin adalci a cikin sha'anin shari'a. Alhaji Bazoum Muhammad shugaban ƙasar Nijar ya ce sanane ga kowa cewa matsalar cin hanci da rashawa ita ke haifar da dukkanin matsaloli waɗanda ƙasashenmu suke fuskanta a yau, waɗanda suke hana ruwa gudu akan sha'anin ci gaban ƙasashen namu da kuma samun ingantacciyar shari'a cikin adalci a duk faɗin ƙasashenmu. Dangance da haka shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Alhaji Bazoum Muhammad ya ce alƙawali ne na ɗauka ma 'yan ƙasa, kuma alƙawali hal a zuciyata cewa zan yi aiki tukuru domin 'yan Nijar kowa ya kasance daidai a gaban doka, saboda dukkanin aikin da zan yi da Nijar gabar da yamma kudu da arewa, talaka da mai kuɗi kowane ya gani a kas. Ya ce zan yi aiki ne domin tabbatar da ingancin tsaro, kwanciyar hankali da zaman lafiya a duk faɗin ƙasa. Zan yi aiki ne domin kyautata tsarin karatun boko a Nijar, da ba da damar samun ruwan sha ga lahirin 'yan Nijar, da ba da damar samun ingantaccen kiwon lahiya, da kuma samun gida mai kyau ga 'yan Nijar, da kuma samun wutar lantarki a sauƙaƙe, da ma kyaukyawar makoma ga lahirin 'ya'yan Nijar ga baki ɗaya. Saboda haka ya ce babban ƙalubalen da zan sara ma sanda shine shayo kan matsalar da muke fama da ita a cikin sha'anin karatun boko a nan ƙasar. Ya ce lalle ne kowa ya sani cewa karatun boko Nijar yana cikin matsala sosai. Idan aka yi la'akari, ya ce a shekara ta 2019 da ta gabata kashi 30 ne kacal aka samu na ɗalibai 'yan makaranta da suka samu BPC, sannan kuma kashi 25 ne kacal aka samu waɗanda suka samu bak a shekara ta 2020. Kash, ya ce wannan abu ne wanda ya yi kaɗan, wannan kaso ya yi kaɗan, matsalar ta yi yawa. Ba mu gina makarantu ba don 'ya'yanmu su shiga kuma a kore su, ba mu gina makarantu ba don 'ya'yanmu su je don su kasance kawai sun je makaranta ba tare da sun kammala karatun ba, sai su dawo a titi suna yawo, sai barna, sai ta'addanci, sai kuma rashin aiki ko kuma zaman kashe wando. Alhaji Bazoum Muhammad shugaban ƙasar Nijar ya ce alƙawali ne na ɗauka a tsawon waɗannan shekaru 5 masu zuwa, zan ɗauki dukkanin matakan da suka dace domin baiwa makarantun boko darajar da ta dace da su, da dawo musu da martabobinsu, saboda karatun boko ya ɗore a cikin ƙasar nan tamu ta Nijar. Na ɗauki alƙawali, in ji shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Muhammad, ya ce na kawo sauyi a cikin abin da ya shafi harkokin tattalin arzikin ƙasa, da yaƙi da talauci,
da kuma ƙoƙarin ƙirƙiro da ayyuka zuwa ga matasa, sannan kuma zan yi ƙoƙarin kakkaɓe dukkanin matsalolin da ake fama da su a cikin harakokin tattalin arzikin ƙasa domin ba su ƙaimin da za su iya taimakawa wajen bugo da arziki ta fannoni daban-daban da kuma ƙoƙarin kare ire-iren hanyoyin da ake tattaro arziki na nan cikin ƙasa. A fannin noma da fannin gine-ginen hanyoyi da samar da wutar makamashi lantarki da kyautata al'amarin arzikin yawon bude ido da kuma wayoyin tangaraho dukkaninsu alkawali ne da na ɗauka domin kyautata su saboda hanyoyi ne waɗanda za su taimakawa wajen kyautata tsarin hada-hadar kasuwanci a duk faɗin Nijar da kuma kyautata al'amarin bunƙasa kamfanoni da masana'antu masu zaman kansu da kuma ba da dama ga masu hannu da shuni na nan cikin ƙasa da kuma na ƙetare da su zo su saka hannuwan jari domin buɗe kamfanoni da masana'antu, sannan su ba da dama ga matasa domin su samu aikin yi. A ƙarshe sai a magance matsalar zaman kashe wando a kuma magance matsalar ta'addanci ga baki ɗaya. To sai dai idan ana buƙatar ire-iren waɗannan manya-manyan ayyukan su tabbata a duk faɗin ƙasar nan, in ji shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Mohamed ya ce to cilas da a gaggauce sai mun ɗauki matakan da suka dace domin magance sha'anin tsaro, domin magance matsalar ta'addanci, domin magance matsalar hare-hare wanda al'ummominmu baki ɗaya suke fuskanta a cikin jihohi da dama. Daga cikin tsarin da na zo da shi, in ji shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Mohamed ya ce zan yi ƙoƙarin girka wani teburi na shawara tsakanin Nijar da kuma ƙasar tarayyar Najeriya, musamman ma game da abin da ya shafi yankin jihar Borno, domin tattaunawa da su akan yadda ya kamata a yi ƙoƙarin mai da dukkanin 'yan gudun hijira na ƙasar tarayyar Najeriya da ke nan Nijar a mayar da su a ƙasar su Najeriya a cikin jihohinsu daban-daban. Waɗanda suke 'yan gudun hijira na nan cikin Nijar su kuma za mu ɗauki mataki domin mai da su a cikin garuruwansu, sannan mu ba su tsaro da kuma kula wadda ta dace da su domin su zamana su ci gaba da gudanar da ayyukansu a cikin walwala, su ci gaba da rayuwarsu a cikin kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya. Ya ce saboda binciken da mun yi mun gano cewa waɗannan rugage da aka yi na 'yan gudun hijira daban-daban sun kasance wata mafaka ga 'yan ta'adda waɗanda a nan suke laɓewa, sai a lokacin da duk suke buƙatar kan wani hari sukan fita su kai hari kuma su dawo su laɓe a cikin waɗannan rugage. Kenan ya kamata daga yanzu a rufe waɗannan rugage na 'yan gudun hijira, a mayar da kowa a gidansa, sannan a tabbatar da matakan tsaro domin magance ita wannan matsala ga baki ɗayanta, in ji shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Mohamed. Daga cikin tsarin da muke da shi a fannin diplomasiya, shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Alhaji Bazoum Mohamed ya ce za mu yi ƙoƙarin tattaunawa da ƙasar Mali da dukkanin abokanan hulɗa da muke gugurmaya da su a cikin tsarin na G5 Sahel domin mu ba da dama ga 'yan Mali 'yan uwanmu su yi kokari su samu jituwa su sasanta a tsakaninsu, sannan ai kokari ai amfani a zartar da tsarin nan na yarjejeniyar da aka samu a garin Alger da kuma kokarin da ya kamata a yi domin kare martabar kasar Mali ga baki ɗayanta don kata rabu, sannan mu magance matsalar ta'addanci ga baki ɗaya. Idan muka yi haka to za mu dawo da martabobin kasashenmu da kuma kwanciyar hankali a cikinsu. A yankin Tilibiri da kuma Tawa na ɗauki alkawali a cikin waɗannan shekaru guda 5 zan yi ƙoƙarin magance dukkanin matsalolin da al'ummomin waɗannan yankuna suke fama da su na hare-haren 'yan fashi da makami da kuma 'yan ta'adda waɗanda ke cilasta su biyan haraji ko kuma biyan kuɗaɗen beli na 'yan uwansu da aka sace ko kuma satar dukiyoyinsu da kuma dabbobinsu. Yace wannan duka abu ne wanda bai kamata ba. Za mu sa jami'an tsaro mu tabbatar da al'amarin tsaro da kuma kwanciyar hankali da zaman lafiyar al'umma a cikin waɗannan yankuna gabaki ɗaya. Shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Alhaji Bazoum Mohamed ya ce mun zo ƙarshen tsari na musamman da aka yi a nan Nijar akan abin da ya shafi harakokin zaɓe. An gudanar da zaɓuɓɓuka har guda 4 a ƙasar nan a ƙarshen shekara ta 2020 zauke ta 2021. A daidai wannan gaba ya ce ina jinjina ma hukumar zaɓe ta ƙasa mai cikakken 'yanci seni game da ƙoƙarin da ta yi na gudanar da waɗannan zaɓuɓɓuka cikin kwanciyar hankali da fahimtar juna. To sai dai kash a lokacin da aka bayyana sakamakon ƙarshe na zaɓen shugaban ƙasa sai gashi waɗansu tsagera sun fito suka gudanar da wata zanga-zanga da kuma kashe-kashen kayayyakin jama'a inda har aka samu rasuwa ta mutane guda 2 da kuma ɓanna mai yawa. Ina jajanta ma
iyalan waɗannan mutane guda biyu da suka rasu a cikin wannan matsala. Ina taya su jimami da fata Allah ya gama rai da gafara. Dangance da waɗannan zaɓuɓɓuka har wa yau, shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Alhaji Bazoum Muhammad ya ce an gudanar da zaɓe na wakilan ƙananan hukumomi da na 'yan majalisar dokoki da zaɓen shugabancin ƙasa karo na farko, amma a duk waɗannan zaɓuɓɓuka ba a taɓa samun wani tashina ko kuma waɗansu da suka fito suka ce ba su yarda da sakamakon da aka cimma ba, duk da cewa gungun jama'iyyun siyasa waɗanda suka dafa mini sun kwashe kashi fiye da 70 cikin 100 na sakamakon zaben da aka gudanar. Amma duk da haka ba a samu wani mutum ɗaya tak wanda ya hito ya ce bai yarda da wannan sakamakon ba, sai dai a karo na biyu na zaben shugabancin ƙasa a nan ne duk da cewa kason da ni samu bai hamra ma kashi 54 cikin 100 ba, amma sai gashi waɗansu sun fito suna gudanar da zanga-zanga ta nuna kyama da kuma rashin yarda da wannan sakamakon zaben wanda aka gudanar. Dangance da haka a kwanakin baya-bayan nan kwana biyu tak kamin a gudanar da ita wannan sabga ta rantsar da ni a matsayin shugaban ƙasar Nijar, sai ga waɗansu jami'an tsaro su ma suka fito da wani yunkuri na juyin mulki. Wannan wani ɗanyen aiki ne da ya so ya mai da hannun agogo baya a ƙasar mu Nijar. To sai dai Allah maɗaukakin sarki ya kare ƙasar nan tamu, ya tabbatar da ita a cikin ƙoshin lafiya, kwanciyar hankali da kuma demokaradiyya ingantatta. Waɗannan jami'an tsaro da suka so su gudanar da wannan aika-aika Allah bai ba su sa'a ba. A yanzu haka ana ci gaba da bincike domin gano maslahar wannan al'amari, kuma shari'a za ta gudanar da aikinta daidai da doka. Abin da nake fata a yanzu shine 'ya'yan Nijar mu mai da hankalinmu waje ɗaya, mu yi ƙoƙari mu fahimci juna, mu sulhunta tsakankaninmu, mu dawo mu zamna mu tattauna, sannan mu fahimci juna mu ci gaba da aiki domin gina ƙasar nan tamu ta Nijar, saboda ci gaban ƙasar Nijar ci gaban mu ne, zaman lafiyar ƙasar Nijar zaman lafiyar mu ne. Saboda haka nike kira in ji shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Muhammad zuwa ga ilahirin 'ya'yan Nijar gabaki ɗaya da su zo mu gama ƙarfi da ƙarfi, mu dafa mu tada ƙasar nan tamu domin ta hau turba ta ci gaba, domin ta samu ɗaukaka a wannan rayuwa da muke ta duniya. Ni kam daga wajena na yafe komai da komai, kuma ina nan a matsayina na zaɓaɓɓen shugaban ƙasa na 'yan Nijar baki ɗaya. Za ni jagoranci cikin adalci da gaskiya, ba bambanci tsakanin wannan ko wancan, kuma ina kira zuwa ga dukkanin abokanan hamayya, musamman ma ga shugaba Muhammad Usman wanda muka yi gwagwarmaya a zaben shugabancin ƙasa karo na biyu, da kuma sauran waɗanda suke magoya bayansa, da su zo mu zamana a teburi ɗaya mu fahimci juna, mu kama a yi aiki don ci gaban ƙasar Nijar. Saboda haka ina fatan alheri zuwa ga illahirin al'ummar Nijar gabaki ɗayanta. Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukaka ƙasar nan tamu, Allah maɗaukakin sarki ya kare ƙasar mu Nijar, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu arziki da wadata da kuma ƙoshin lafiya, zaman lafiya, kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu da kuma sauran ƙasashen duniya baki ɗaya. Da fata Allah maɗaukakin sarki zai ci gaba da kare ƙasar nan tamu ta Nijar. Allah maɗaukakin sarki ya kama wannan sabon shugaban ƙasa namu tsawon waɗannan shekaru guda 5 domin ya samu gudanar da jagoranci cikin kwanciyar hankali, adalci da kuma wadata. A nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai ne, sai kuma gobe idan Allah maɗaukakin sarki ya yarda baro arzika zai kasance tare da ku domin karanto muku da waɗansu labaran. Ni kuma anan nake fatan alheri da ku. Assalamu alaikum.